Oh my god. Ayo. Me kan gaya ma ana tahowa ana irga mana kuɗaɗe a layin nan. Za ka zo ka taho kana irga mana kuɗi waye kai. Daga kana wani babba tare kana kallo na. Duka na za ka yi. A wole da nan kai. Me a ciki kake wani ɓaɓɓoyewa me a ciki. Ya haƙuri yalla bai. Wallahi wasa ne dama. Wasa ne ake yi ya haƙuri yalla bai. Ai ban san kai ne ba. Ayo. Ayo. Yeah!